To me na tsorata? Idan mata ta kwanta a gadon mijinta ai ba laifi bane. Dan Allah kai hakuri. Wallahi ban san kana nan ba. Na zaci ka tafi. Kai hakuri dan Allah. Yadda kika kware a sace zuciya ni ma haka na kware a labe. Komai kika yi kyau yake mu. Da na ankare da ke tuntuni da tuni mun dade da yin aure. Hajiya ai ba za ta yadda ba. Wa ya gaya miki? Hajiya ba za ta yadda ba. Abinda nake so shi Hajiya take so. Kuma duk abinda na gaya wa Hajiya da shi take amfani. To me za ka gaya mata ta yadda? Shiga uku ne Sumayya. Ya zan yi da soyayyar Mujahid. Sumayya. Soyayyar Mujahid kuma? Amma ina son Mujahid. Idan suna waya da Juwaira ba na jin daɗi, musamman idan ya taho kafan shi ya zo inda take. Wallahi ji nake kamar nan nitse. Kwantar da hankalinki. In dai wannan yaron ne kamar kin same shi kin gama. Dole ta ban miki shi. Ku ci gaba da soyayya. Na san abin da zan yi.